idan yan aljanna sun shiga aljanna wani abin mamaki wata rana zai faru a cikin aljanna. La ilaha illallah. Wata rana yan aljanna suna zaune a cikin aljanna, yan wuta suna cikin wuta, kawai ana cikin zaune a cikin aljanna sai aga wani wuta ya haska gaba ɗaya aljanna, ko ina ana ganin wannan wuta, ana ganin wannan haske. Wannan hasken sai ja hankalin duk wani mai kallo, sai zama cewa kowa yana kallon wannan hasken, kuma wannan hasken daga sama yake zuwa. Sai a ji Allah madaukakin sarki yayi magana, sai ce ya ahlal janna, sai ce ya ku yan aljanna. La ilaha illallah. A wannan lokaci ana jin muryan Allah madaukakin sarki amma ba a ganin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya kai shiga aljanna daɗi kaman jin muryan shi, amma kuma babu abin da ya fi jin muryan shi daɗi kaman kuma ganin shi. A wannan lokaci Allah madaukakin sarki zai ce mai yan aljanna ya ahlal janna, zai ce ya ku yan aljanna. La ilaha illallah. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce musu salini ma shi'tum, sai ce ku tambaye ni duk abin da kuke so, tambaye ni duk abin da kuke so. Sai aljanna su ce